danna subscribe kana ka danna ƙararrawa sanarwa ta yadda mu dinga sanar da kai. What? Ya gida ya aiki ya kasuwa kuma ya kome da kome na zo ne a gani ya ma na ma da ma da yanka amma wanda ya kalli ma amma inda ya daji ya yi gaba in ba daji Yariye, dami, kama. na ci na yi gaba a yanko ba mara ba mai da nama ya yi daji ya ma malam ya yi yanka nama ba ka san mu ina tunani za mu musulunci nan gaba wanda ya kan malam da za mu an shi musulunci za mu ci musulunci kuma ne ka ci sala a yanko ne jaka a yanko ne jaka daya ba ne jika daya a ne jaka daya ba ni ba ku kudi ba ni babu na jika daya ba yanka na 300 ba na da biku na jika biyu ne akwai wannan ku ce ka bi ba yayi yawa kadan kadan a'a na jika biyu ne akwai na jaka bi ne akwai eh na jaka bi amma a kyauta albasa nawa nawa a kuma ni bacin baza baza kan gane nawa a ni bacin tonka saboda mata na ta na ni saboda ta ce tana jefa nama za ta tonka Barka na ku da aiki. Na kuma kuna cin nama ne. Ni ma na zo ce ba ne kada ku. Ba zai ni ka ga maka da shi na ba da alama ko na kubari da kowa menene yo ba ce wannan koya kake. saboda mun a wuce ne to da mana. yana da dadi ko Alhamdulillah gaskiya ya wuya ne. Ka cika ni ga. Ka iya iya ne. abokina ya wata kawai na cikin garin da yake Da Allah ba kai kana gani wannan irin gwanin nan ne na Ni ba ko ne daga saman dutse na sauko. ne na gama na ci farancin nashi kaga idan
saba cin mutum na falaka. Ya mutu. Ina ga trama. Aya, ya sa trama na. Masa yi trama. Nake fa. Nama na ida. What? Na ran je je an na ba da ya ne na ba. What? Abu kina kana. Babu dadi. Kana ka biya kwani. Ani ba da biya ba. Kina ka biya. Bintu we. Aba kina. Bintu we. Yau da ka nuna. Bintu we. Magana ne ke ba. Ina ji na ka. Ka san ba za ka ya baka ci mai nama. Bintu we ni na je bare bare. Ko kina. Ka san ba za ka ja baka ci mai nama. Sai ko za ka je nama. Ka san ba gudi ka nama. Ba gudi. Kamu kunin ka. Kai. Lafiya. Nama ya ce a yanka mishi. An yanka mai nama kuma ya fara ci kuma ya ce. ko can fare ko can fare kike Sababin na. asaba Zai ɗanɗana buɗan shi yau. karshen mu ma haka zo tona abinci Akwai kwanoni na wanda akwai shara. kanka ne ka wangar sani tsohon dan iska na wanga can ma karshen mu nan garin ka ya zo ya tona ma ya ce bai da kurala sai mun kai beli Wurin na aja ne wurin mai a ciki, ya ci a ciki bai biya ba, sai ni biya. to kama jan ku To shi na kana ni bace da kai. Allah bar su barni Aka me mai man nan sai ya wanke. Akwai kayan wanke da shara da sauran. Akwai shara, akwai ya mai mata. Allah ya dan ya barka. hankali dan abin da Kai Ya ban to. za ka ta muku da mun bari mun bari kai tashi. Tashi. mun bari Ba ga hankali. ba shi wata gani haka an magani ne ko dan iska na ce da Wanke ya zan wanke kusa. A wanke ko? Ya wanke. Wanke. A wanke da kyau. Wanke da kyau. A kaje za wanke. Na ji da za ta ku da mutunci na rike da Allah. Ai ban ga mutunci ba ka da mutunci. Na da ka zo ka tsana mu mutum ba ka. Ni na tambaye na kuwa ba ni nama. Ban taba jin naman da malayin ka ba sai dai yau. To mu iskancin matu. Amma da yake hausa ku ta yi sane. Roƙon mutum mutum ko iskancin. In ji wai. Wai kai ka zo ka ci namun mutum. Sai da ana. Ka taɓa ba haushi. To ina ganin rashin ka kama hannunka mana. Kai ka kama hannunka. Haka hankali mana. Ka kama hannunka da kyau. Hada ne. Abu ba fada ba kun ce za a wanke an ce za a wanke. Kai. Mutu na gashi. Na bari. Ni fata mare ma ki ji ce kamar burge shi haka. Ai ba ga ce da rike fadawa. Ai babu da can gudu nan ta. Ana wankewa. Ana wankewa. Ana hankuli. Wace ka wadar can? An ce da maula gwari hula. To hula nan me? Ana cire magwari hula ba a cire magwari hula. Kai dai sauri ka wanke kayan nan kwa sharar nan ka je ka zuba. Duk wahala da ka ci hannun ka dan ce ba. In ji wai. Ai. Ai. Ka ce A mai magana ba. Ni ban yi magana ba. za ka yi magana da kyau. Za ka yi magana. Wanke mata. Na wanke na gama. A'a. Na gama ba ruwa. Sai ka sha ruwan. To ku da kan da ba ku ci a wanke ba. Ku ci a wanke bari a yi je mai kwano na fi. Kwano na nan. Amma ka ka yanke na na wuka. Ba ka yanke na ba. Yana wuta ko wuta yake bara an gama bai so cara. Za ka yi cara. Hausawa ba ku da mutunci ba. Duka duka. Bare ne da sauran ce. Kanka abu kula. Hakuri. Hakuri. Hakuri to gyara na wuce bana. Ita wannan fa are.
Ya ma da kyau ba ke duka. Keke nawa. Ai mu ma muna cin gari nawa. Na ce ka zai nawa. Na yi yawan dinga da cewa wurin gama haka. To keke. Mazaje ne. Every time we go slow, do the things go allow. See me now, I kid the show, yeah, kid the show, man. I kid the show.